أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها. هجرر مأيكي صلى الله عليه وآله وسلم دبو ديادة دلي هدو دا أربعين دبيو كما شيك ديدي دا شاشدة غوتا بكوي ميلادية تدبو بيو دا أشرين دا أولا مجلسي نماكو ماكو دمكي تفسير القرآن مقرمة واندبا موشي بچكين تفسير سورة البقرة أيوكا فمشيك كراتو zami tsokaci mai muhimmanci dangane da abin da ya faru a sabar da ta gabata na zama da aka yi tsakanin matasan malamanmu da kuma shehin yan gaba gadi wanda duk duniya kowa ya ji abin da ya faru an ji kuma an gani ba a yi wani abu a cikin duhu ba ko a ɓoye abinda aka yi a fili aka yi shi mutane suka halarta ko bayan wannan aka sa a kafofin sadarwa aka sa a kafofin watsa labarai na ciki da na waje na gani da na sauraro saboda haka babu wani abu da aka yi shi a cikin duhu ko a ɓoye wanda wani zai zo ya ce ko ba a yi masa adalci ba Allah subhanahu wataala ko da yaushe yana gaya mana cewa idan gaskiya ta zo to babu yadda za a yi ƙarya ta samu gurbin zama ba ta samu gindin zama ba mai Allah ya ce ce gaskiya ta zo ƙarya kuma ta rushe kuma daman ƙarya rusassa ce ba ta da gindin zama masu hikima suna cewa man yadda'i bima laysa fihi fadahathu shawahidul imtihani wanda duk zai rika da'awar abinda ba ya da shi to da an zo jarabawa zai kunyata kuma abinda muka gani kenan a maganganu da aka yi ta faɗa ana nasabtawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da manyan tabi'ai da manyan limaman shiriya da manyan malaman hadisi ana nasabta musu miyagun maganganu ƙazamin lafuzza na ɓatanci wanda ba kowa ne zai iya furta su ba ko ba kowa ne zai iya sauraron su ba to kamar yadda muka faɗa kuma wasu mu ma suka faɗa cewa duk sanda za a zauna da mai irin wani maganganu babu ta yadda za a yi ya iya kare kansa babu ta yadda za a yi ya iya tabbatar da maganganun da yake cewa yana karanta su ne a cikin littattafan musulunci littattafan musulmi littattafan hadisi waɗanda yake faɗa da su kusan su ne littattafan da a kansa aka gina wannan addini na musulunci duka ibadun da muke yi sallah azumi zakka hajji mu'amalar aure cinikayya dukkan wani abin da ka san ana baka fatawa a kansa an gina shi ne akan abin da waɗannan littafai suka zo da shi na bayanin alƙur'ani mai girma saboda ka rushe waɗannan littafai rushe musulunci ne gaba ɗaya shi karan kansa kamar yadda kuka ji yayi subul da baka kuma abin da dole ya faɗi haka cewa shi ma da su yake bautar Allah
to ya za a yi abinda yake kunshe da zagi da cin mutunci na manzon Allah kamar irin wannan kuma kace da shi kake bautawa Allah ai ba zai yiwu ba tun daga nan zaka fahimci cewa mutumin nan dirkaniyarsa yake bai san inda ya sa gaba ba babu ce da za a yi kace waɗannan kasabun maganganu marasa dadin ji kana tsinewa waɗanda suke fadar waɗannan maganganu kana cewa sun yi kaza kuma kace da waɗannan littafin kake bautar Allah babu ce da za a yi mutum yayi da'awar abin da babu shi a ce ya tabbatar da abin kuma ya iya tabbatar da shi wannan abin ba zai yiwu ba ni na tabbata in za a bashi shekarun annabi Nuhu alaihi salam a bayan kasa in za a tara masa dukkan littafin duniya a ce ya nuna wannan abin da yake fada ba zai iya ba kuma kowannen ku kowane daga cikin ku dan zai iya kure shi kamar yadda aka kure shi saboda magana ce guda kace a hadisin Bukhari ko a hadisin Muslim lamba ta kaza an ce wa manzon Allah kaza to in dai ba kai ka fada ba to ka nuna gurin idan ya zanto babu gurin kaga mutum shi ya fada kenan kuma shine abinda duka malaman Kano da duka dariƙokin su da kungiyoyin su suka yi ijma'i akan cewa shi yake danganta manzon Allah wadannan maganganu masu cewa ba a yi masa adalci ba ana cewa yana zagin manzon Allah shi ba shi yace ya zagi manzon Allah ba to tunda babu wanda ya faɗi maganar sai a bakin sa aka ji ta shi yayi to wa za a ce yayi da bakin aljanu yake magana sauraka shi yayi sauraka ni na tabbata kamar yadda muka sha faɗa babu ta yadda za a iya tabbatar wannan in dai har aka zo aka zauna da shi shi ma ya yaudari kansa da ya yadda har aka zauna da shi din da na san ba da san shi ba ne dole ce kanwan naki ibnu hajar a cikin imba'ul ghumur bi amba'i al'umur ko bi amba'i abna'il umur a ciki ya zo a cikin tarjamar wani mutum da ake kira shams ibnu ata wanda ya rasu hijira tana 889 wannan mutum yana daga cikin mataimakan wani basiraki da ya yi yaƙe-yaƙe wanda ake kira Taimurlank yana cikin awan ɗinsa kuma ya shahara da cika baki da kuri da ainihin ƙafafar ilimi ta banza da wofi to sai wata rana cikin irin surutansa sai ce waye akwai hadisin da ya zo a kan wato ƙasarun sallar magariba dai san sallar magariba ko sallar magariba ba a mata ƙasaru raka'a uku ce raka'a uku ce kana zaman gida ko kana tafiya ruba'iyya ita ke wa ƙasaru mutumin nan saboda iya yi sai ce waye akwai hadisi da ya zo a kan cewa ana yin ƙasarun sallar magariba aka je aka tsitsiye shi irin yadda aka yi wannan tsitsiyar aka ce to ya nuna gurin sai ya ce akwai hadisin jabir ya zo a cikin littafin al-firdaus na abu laysa samarkandi a ciki ya rawaito annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi sallar kasaru ta magarba aka ɗauko littafin samarkandi irin yadda aka ɗauko bukhari da muslim aka ce wannan mutum nuna gurin aka ɗauko masa aka ce to ka ce a cikin littafin al-firdaus da abu laysa samarkandi yake wannan hadisin na jabir to nuna shi to ne yake shi yafi wannan wayo yafi wannan dabara yafi wannan hankali sai ya ce to ai shi littafin abu laysa samarkandi kofi uku gare shi akwai babbansa akwai na tsakiya akwai kuma kankaninsa yace to wannan hadisin da na gaya muku yana cikin babban kuma bai shigo mana kasar mu ba to kada to an dade ana irin waɗannan masu da'awar abinda ba su babu shi su ce akwai to amma duk sanda za a tsayar da su a ce ku nuna to za su ji kunya shine fadahatu shawahidul imtihani akwai Abdul Karim Ibn Fakkun ɗaya daga cikin malaman Algeria ne ya rasu shekara ta
1973 shekara ta 1662 miladiya. Yana da wani littafi sunan shi Manshurul Hidaya fi kashfi man idda al-ilma wal wilaya. Littafi ne yayi domin tona asirin waɗanda suke da'awar ilimi ko suke da'awar walittaka. Littafin yana nan an buga shi ta haƙiƙin Dr. Abul Qasim Sa'adallah, an buga shi a Darul Gharb. Saboda irin waɗannan mutane an shayin su a baya, kuma babu da ba wahala asirin su yake tunuwa. Mun ce za mu yi ɗauraya a kan tattaunawar da 'yan uwa za su yi idan sun masa wankin babban bargo, to mu yi ɗauraya. To abinda na fahimta sun wanke shi ta tas, babu abinda za ka ɗauraye. Abinda ya rage shanya ce. Shanyar nan kuwa ba aikin mu ba ne. Wannan shanyar tana jiran sa a kotu. Can alkali shi zai yi wannan aikin shanyar. Muna fatan ya gaggauta shanya mana shi. Wannan mutum dukkan wani wanda yake bibiyarsa da kuma ɗan abin da aka ji daga wanda tattaunawa tasu da waɗannan matasan malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma ita ma gwamnati Allah ya saka mata da alkhairi da ta ingizo shi ƙarfi da yaji ya fito aka yi zaman, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Wanda duk ya ji yadda maganganun da yake faɗa zai ga cewa salo ne wanda ya bi da masu irin aƙidarsa kuma suke bi, na a ɗauki hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wata ƙissa lafazin da zai zo cikinta sai a ɓata shi a munana shi a fito da shi cikin wata mummunar kama ta yadda kai mai sauraro da ba larabci kake ji ba, in ka ji fassarar sai ka jikinka za ta tashi. To abinda suka riƙa yi kenan. Irin misalan da za ku gani kamar misalin hadisin Anas wanda Imam al-Bukhari da waninsa suka rawaito na cewa da Anas yake cewa wata mace ta zo, ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'ridu alaihi nafsaha, wata mata ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam tana bujiro masa da kanta, ma'ana ya aure ta, har take cewa ya rasulullahi alaka bi haja, kana da buƙatar aure na? Wanda an ji irin mummunar fassarar da ya hadisi, fassarar da babu wanda ya taɓa yin ta, la min al-awwalina wa la min al-akhirina, la min al-insi wa la min al-jinni, ba wanda ya taɓa wannan fassara sai shi. Mummunar fassara wanda an san cewa kalmar ta'aridu da ya fassara da kuma kalmar haja da ya musu mummunar fassara saboda mummunar manufa. Ta'aridu ce tana kwarkwasa, haka yace. Haja kuma yace buƙatar sha'awa ta ɗan namiji da mace, haka ya fassara. Ta'aridu wanda kowa da yake fassara tana bijiro da kanta don a aure ta, wanda shi ne har 'yar gidan Anas tana zaune lokacin da Anas yake gaya wa Sabit wannan hadisi, har take cewa kai wannan mata da abin kunya, wacce tana cewa a aure ta. Hattaki har ana suke cewa ta fi ki, don ita ta so ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya muna da wannan fassara ya lalata ta, kuma ya kasa nuna inda wannan fassara take a cikin hadisin. Kun ga aikin yadda ba ya buɗa ya karanta, ai da sai ka buɗa ka nuna ina kurkusa take. Kuma irin wannan hadisi ba Anas ba, Sahal ibn Sa'ad ya rawaito irinsa. Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi hadisin sai yana nan a cikin Sahih Bukhari da sauran littafan hadisi, yana cewa wata mata ta zo suna zaune tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'at imra'atun ta'ridu nafsaha alaihi, sai wata mace ta zo tana bijirar da kanta, ma'ana dan ya aure ta, fa khaffada an-nazara fiha wa rafa'ahu fa lam yuridha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga kai ya kalle ta,
yaga ba shi da buƙatar auren ta ba shine anan wani ya tashi ya ce ya rasulullahi in ba ka da buƙatar ni ka auren mu an san hadisin kace ka karantar da ita suratul baqara to kalmar da tazo a can wancan hadisin Anas ta'aridu nafsaha ita ce tazo a hadisin Sa'ad kuma a ciki an ga ƙarshe annabi ya aura ba wannan mutum amma kaga saboda bubunan wani fasa yace ai kwarkwasa tazo tana yi gaba ya manta cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta masa auren matan da za su zo su ba da kansu kyauta a aure su ba da sadaki ba wannan khususiyar annabi ce sallallahu alaihi wa sallam fi babin nikah duk malamai suna fadarta cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya halatta ya auri mace in dai har ya ga ta yi masa koda ba sadaki Allah zai biya masa Allah ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahallalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin wannan ayar ita ce waɗannan matan suka ji suke so su samu rabon cikinta Allah ya halatta masa dangogin mata daban-daban tun daga matansa da ya aura ya ba su sadakinsu da abinda hannunsa na dama ya mallaka wato bayansa mata ƙwarƙwarurinsa sannan kuma da 'ya'yan baffanninsa maza da 'ya'yan baffanninsa mata gwagwanninsa mata da 'ya'yan ya gwalgwal ɗinsa da 'ya'yan abin nan kawunsa da 'ya'yan ya gwalgwal ɗinsa sai Allah subhanahu wataala ya ce wa imra'atan mu'minatan da mace mu'mina in wahabat nafsaha lin-nabiyyi in ta bayar da kanta kyauta ga annabi sallallahu alaihi wasallam to kaga waɗannan mata abinda suka so shine su rabauta da wannan su rabauta da wannan amma shi saboda mugun nufi Imam al-Bukhari da dukkan malaman hadisi suna kawo hadisin babin mace tana iya bijirar da kanta ga mutumin kirki ta ce ya aure ta sai su kawo wannan hadisi na waɗannan mata da suka bijirar da kansu ga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin musnad Imam Ahmad hadisi na 225251 hadisin Aisha yake cewa annaha kanat tu'ayyiru an-nisa allati wahabna anfusahunna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam قالت ألا تستحي المرأة أن تحرد نفسها بغير صداق عائشة وسان يرد ما تسكي دكيشي كما كسر عائشة دكيشي نتكي لما إكي صلى الله نما إكي صلى الله عليه وسلم أبني سنني وأن سكر غاتا ما تنا كيشي أما تين كيشي أما تين نبيا هلتا الله هلتا أما تدش كما إن قولنا نتكي وأن صلى الله عليه وسلم تكن سوء ما بات هذا أبو كيتار يا جكن سلام saboda haka sai take ganin mata suna abin kunya har su zo suna kawo kyansu kyauta ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba sadaki sake cewa ala tastahi kaga farkon hadisin sai ce kanat tu'ayyiru an-nisa allati wahabna wahabna kaga akai amfani da kalmar wato bayar da kai kyauta sai take cewa a cikin maganarta ala tastahi al-mar'a yanzu mace ba za ta ji kunya ba an ta'arida nafsaha ka kalmar ardu din da tazo a hadisin Anas da Sahal ta kuma zo a hadisin Aisha an ta'arida nafsaha ta bijirar da kanta to kaga mutum ya zo ya ce ai kwarkwasa ake nufi da wannan ina zai iya tabbatar da wannan a cikin hadisin ta ina kaga ai dole ya ce minti goma za su ishe shi ba to in da ku bashi duka zaman ma ku ce nashi ne wallahi haka za a tashi sai dai ita surutai ita zuba amma wallahi ba zai iya tabbatar da sannan kalmar haja haja da ya fassara ta da buƙatar ɗa namijin ga mace wanda haja ɗin nan asali takan zo da buƙata ta yau da gobe
Al-Qur'ani ya zo da wannan a wurare daban-daban. Daga ciki Allah subhanahu wata'ala yana cewa lamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi yaqub qadaha. Yanzu ya ce sha'awa ce ya biya wa kansa saboda Allah, hajatan ba gata ba ita ce haja, alaka bi haja, nan ma Allah ce illa hajatan fi nafsi yaqub qadaha. Yayin da ƴan uwan annabi Yusuf suka shiga ta kofar da ubansu ya yi musu umarni, mahaifinsu ya yi musu umarni su shiga ta nan, Allah subhanahu wata'ala ya ce ma kana yughni anhum min Allahi min shay, ba zai iya wadatar musu komai, ba zai iya amfana musu komai daga Allah ba. Illa hajatan fi nafsi yaqub qadaha, sai dai bukata ce a cikin zuciyarsa da ya ga ya biya wa kansa. Kaga ana ai ba sha'awa ake nufi ba, yana da sanya kawar da ƴansa daga ainihin kambun baka. Saboda haka matasa ne zarata masu kyawawa wanda suke da shiga mai kyau. Saboda haka in suka zo su shiga gari ta kofa ɗaya, yana tsoron kada wasu su kalle su musu kambun baka, ya ce to su shiga ta kofofi daban-daban. To wani ita ce haja ɗin, yan saboda Allah wani sai zo ya fassara ta da sha'awa. Haka nan a cikin Al-Qur'ani, cikin suratu Ghafir, Allah yana maganar dabbobi da Allah ya halitta mana na ni'ima, su raƙumi da shanu da awakai da kuma sauran dabbobi da Ubangiji ya halitta mana, sai ce walakum fiha manafi'a walitablughu 'alayha hajatan fi sudurikum wa 'alayha wa 'alal fulki tuhmalu, ce walakum fiha manafi'a, kuna da abubuwan amfani a cikin waɗannan dabbobi. Sai ce walitablughu 'alayha hajatan fi sudurikum, kuma dan ta isar da ku wurin da take da yake bukata ce a cikin zukatanku. Kuna da bukatar zuwa wannan guri ku hawo waɗannan dabbobi su kai ku, kamar yadda ake hawan raƙuma su kai mutum inda yake bukatar zuwa. Kaga kalmar haja ta zo anan. Sannan walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yanzu anan sai ka ce sha'awa ake nufi. To idan haka haja take zuwa a larabci, menene zai sa can dan mace ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce kana da wata bukata abu na, wato kana da bukatar aure na, ka fassara ta da sha'awar ɗa namiji. Kaga akwai mummunan nufi daman a cikin zuciya. Sannan daga cikin yadda irin misalan irin abubuwan da yake ɗauka ya muna na fassara su, ya ba su wata ma'ana mai muni, ta yadda banda baya jin larabci sai tsika jikinsa ta tashi. Da yake karanta hadisin Anas a wajen taron ma ya faɗi shi hadisin Anas, abin nan lokacin da ya taho da Safiya daga Khaibar. Hadisin yana cikin Musnad Imam Ahmad. Kafin Imam Ahmad ya rawaito shi, Ibn Abi Shayba a cikin musannaf din shi ya rawaito shi, ki cewa falamma dana min al-madinati awda'a an-nas wa awda'a rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa kadhalika kanu yasna'u. Yayin da suka kusanto Madina, aka zo shiga garin Madina, sai mutane suka karawa abin hawansa sauri. Shi ma manzo Allah sai ya karawa abin hawansa sauri, kuma haka mutane suka saba yi a tafiye-tafiyensu. Yayin da ya matso kusa, suka matso kusa da gida, sukan kara gaggawar abin hawansu. Hadisi sai manzo Allah shi ma ya kara gaggawar abin hawansa. Fa kharra rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa kharrat ma'ahu, sai abin dabbar da annabi ke kai sai ta fadi. Ita ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadi tunda yana kan dabbar. Dabbar ta yi tuntube, fa atharat naqatu rasulillahi, haka yake hadisi, fa atharat an-naqa fa kharra rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa kharrat ma'ahu, sai taguwar da annabi ke kai sai ta yi tuntube. Da ta yi tuntube kun ga za ta tafi da gwiwar ta rabin nan. Saboda haka wanda yake kanta shi ma zai tafi da rabin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba iska ba ne, mutum ne kamar yadda Allah ya ce kul innama ana basharun mithlukum, yana kan abin hawa da ya yi tuntube ya faɗi. Me zai faru shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi ma ya faɗo tare da wannan abin hawa. Ita ma wacce ya goyo, kaga yanzu za ta faɗi.
shine Anas ya faɗi wannan. Amma mutumin da ya tashi faɗa ɗajin ko koma za ku ji mummunan kalmar da ya faɗa, sai ya suntubo, sai ya runtubo, wato kalma dai da babu ladabi a cikinta, wato dan ya bata abin sai ya suntubo ko ya runtubo ko wata kalma dai irin wannan. Za ku je ku sake sauraron abin, ku je wata mummunar kalma a lokacin ma ya faɗe ta wai dan dai ya nuna cewa gashi Imamu Ahmad ya kawo hadisin Anas ya faɗi wata mummunar kalma kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce taguwar manzo Allah ta faɗi, ya faɗo da shi da wanda yake bayan sa sun faɗi, sai ka ce Anas ya zagi manzon Allah, kai kuma ka zo fassara sai ka muna da kalmar ba ku ka dauki kalmar faduwa ko tuntube, sai ka dauki kalmar mummuna kamar irin yayi sama ya fado ko wani abu irin wannan, sai ya suntumo sai ya runtumo ko wata kalma mai kama da wannan. Wanda kalmar khurur kalma ce ma'rufa, tana nan a cikin alqur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da ita alqur'ani cikin lokacin da yake maganar bayin Allah. Allah yake cewa qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'd rabbina la maf'ula wa yakhruna lil azqani yabquna wa yazidu khushu'a. Saboda Allah in ka tashi sai ka ce sun tumo, saboda Allah sai ka ce sun tumo. To kalmar da Anas ya amfani da ita ita ce kalmar da Allah subhanahu wataala ya amfani da ita akan bayansa na ƙwarai. Ya ce wa Qurayshawa aminu bihi aw la tu'minu, ku yi imani da alqur'ani ko kar ku yi. Innal ladhina utul ilma min qabli, waɗanda aka ba su ilimi gabanin a zo a saukar da alqur'ani, idza yutla alaihi in ana karanta musu alqur'ani yakhruna lil azqani sujada, suna fadi su sujada da goshinsu. Kaga kalmar yakhruna din ita ce Allah ya faɗa, amma baka isa ka ce suka suntumo ba. Allah subhanahu wataala ya faɗa annabawa, annabi Ibrahim, annabi Isma'il, annabi Ishaq, annabawa da yawa da ya ambace su, ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim من النبيين من ذرية آدم ومن من حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن من هدينا إذا تتلى عليهم آيات ومن من هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. النبأ من الله. الله سبحانه وتعالى يكتشف وأن نسون وأن الله ونعمة daga annabawa min zurriyati adam, daga zurriyar annabi adam, wa mimman hamalla ma'a nuh, da wadanda muka dauko su muka dauke su a jirgin ruwa tare da nuh, wa min zurriyati ibrahim isra ibrahim wa isra'il, wa mimman hadaina wajtabaina, daga zurriyar ibrahim da isra'il shine yaqub, da wadanda muka zaba muka shiryar wanda muka shiryar muka zaba, ومن هدينا واجتبينا اذا تتلى عليهم ايات الرحمن دل لوكاشين دا اكي كرنتا مسو اوين الله مي رحمه الله تي خروا سجدا سي سفاد سي سجدا كلمه خرور دين ايتا اكي انفاني دا ايتا الله تي انما يؤمن باياتنا الذين اذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Allah ce waɗanda kawai suke imani da ayoyinmu shine waɗanda idan aka yi musu wa'azi da ita Allah ce kharru sujadan sai su fadi sai su sujada, wasabbahu bihamdi rabbihim fi tasbihi tare da gode ubangijin su, hum la yastakbiruna basa girman kai. A kissar annabi Yusuf wa rafa abawaihi ala al'arsh wa kharru lahu sujada, saboda Allah in kana da ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo ka ce ya suntumo saboda Allah. Kaga wannan me zaka fassara shi? So a ci ya ci zarafin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmar nan da Anas ya yi ma'ana ya amfani da ita ita ce alqur'ani ya amfani da ita akan bayin Allah, babu wani abu da cin mutunci a ciki. Amma kamar yadda abin ya zama cin mutunci, kuma ka ce ka gani ana zagin manzon Allah a cikin sahih bukhari ko sahih muslim, a ce ka nuna abu, ina zai iya nuna abu? Ai ya san gaban wazi yake, zai karanta musu a ce kharra ya ce sun tumo a kyale shi. Akwai kissar Umar da naje na faɗa. Kissar Umar lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya rasu, an sa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul irin cin mutunci da ya taiwa annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganu munana.
da ya ta fada wa manzo sallallahu alaihi wa sallam rancin mutunci in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azz minha al'adhal ya sifanta annabi da adhal shi kuma a'azz annabi mafi kaskanci shi mafi daukaka kuma yace in muka koma madina sai mun kore shi wai sai ya kore manzo Allah daga madina yake cewa shi da manzo Allah da sahabbai abin nan ne da laraba suke cewa sam min kalbaka yakulka ka ba wa karanka abinci ya ce koshe ya da cije ka haka yake sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu kakkule da ba su abincin ku har su watsi su kama gaban su maganganu da yake kafada wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya zo wucewa akan jaki annabi yana hawan jaki ya zo wucewa sai ya toshe hanci wai yana jin warin jakin manzo Allah maganganu na cin zarafi an yi ta gaya manzo Allah har ba suka ce ya rasulullah ka kashe shi a huta nabi ya ce yanzu in kashe shi aje ai ta labari ina kashe sahabbai ana ganin sa cikin mu yazo ayi sallah da shi ayi azumi da shi in an fita yaki ya lallaba abu ba mu da na kashe shi labari zai yada a kasashen larabawa makiyas ce ai kun gani ga wasu sun yi imani da shi ba bai kyale su ba ya kashe su ku je ya kashe ku ma annabi ya ce ba zan kashe su ba lokacin da ya mutu akwai dan shi abdullahi bin salam sahabi ne bawan Allah Abdullah afwan Abdullah ibn Ubay ibn Salul Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul Abdullah ibn Salam wani ne da mu Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul sunan mahaifinsa gare shi lokacin da ya rasu abin yana damun sa dan lokacin da yayi wadancan maganganu har aka zo aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Abdullah din dan sa yace ya rasulullahi kada a sa wani ya kashe shi kuma ita jin kaikai an san da mahaifi duk daga irin magana yana jin mahaifinsa ne kuma abinda nasu na larabawa nahwa al-arabiyya wani ya kashe shi in ya gansa ya rika damuwa kuma wani ya taba imaninsa sai ya ce ya rasulullahi a banne ni in je in tarushi ya je tsare kofar garin madina ya ce wallahi sai ka janye maganar da ka faɗa akan manzo Allah ko kuma wallahi ba za ka shiga ba lokacin da ya rasu ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallama yana neman shafa'a ko annabi sallallahu alaihi wasallam sai zo masa sallah ya bada tufarsa ayi masa likafani ko wata kila Allah zai tausaya masa da wannan Allah zai ji kansa Allah zai rage masa azabar da zai masa a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yadda yake wa kana bil mu'minin rahim rauf annabi sallallahu alaihi wasallam rahman mutum ne mai tausayi mutum ne mai afuwa baya san abin da zai cutar da umma azizun alaihi ma anitu harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim saboda haka sai kura zai tashi sai da ubar sai rike rigarsa ya ja rigarsa ce ya rasulullahi shine fa yake kaza yake kaza yake kaza ba kuma Allah ya ce kada kai musu istighfari ba kada kai musu istighfari annabi sallallahu alaihi wasallama ya fisge rigarsa ya ce matukar dai Allah bai hana da mazan je to da yazo fassara wannan hadisi saboda cimcin ya ci mutuncin annabin kansa ya ci mutuncin sayyidina Umar sai cewa sayyidina Umar ya fusgo shi ya ci kwalarsa ya fusgo shi ya ci kwalarsa ya fusgo shi wallahi kai fada hadda cewa ya ci kwalarsa yana karantawa a cikin hadisan hadisan da Bukhari ya kasa da alfaz daban-daban akwai wanda ya ce jazabahu Umar sai na Umar ya jawo rigarsa akwai da ce akhadha bi thawbihi rasulullah ya rika rigar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma wani abu ne dabi'i sayyidina Umar ya san mutumin nan ya san abubuwan da misalin da zan muku matso muku da abin kusa kamar shi yanzu da yake waɗannan maganganu matsiyatan maganganu akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ce cikin ƴaƴansa ko wannan din nasa da ya zo da shi yana so koyar da kai watakila ko muƙabalar da za a yi akai din nan ta ratsa shi ya yi imani da abin da aka ga da ya ji na gaskiya sai shi wannan ya mutu sai ya mutu sai mutu yaran nan sai ya lallabu sai ya zo same ni ya ce dan Allah malam a daure a je a masa sallah ko Allah zai gafarta masa a je a masa addu'a in ji tausayinsa zan miƙe mal alƙasim ya riƙo riga ta ko ba za ku riƙe riga ta ba
to sai a ce an cikwala ta an fusgo ni saboda Allah saboda Allah to wannan wannan misali ne amma ni ma ba to haka yake yi wa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam irin wanda mummuna fasara to ya za a titsiye ka a ce ka kawo wannan fasara ba minti 10 ba ko minti nawa za a baka ina zaka samu ta zaka samu ta in ko kula dukkan abin da yazo yana fada an yi wa safiya fadi an yi kaza ba su ne aka salama ya aure ta ya sanya sadakinta shine kanta sai suka ce to ya mata fadi ya manta cewa Allah subhanahu wataala ya halatta masa ya auren ba ma sadaki har yake ta magana to sadakin kafin ne ko bayan an yi auren da ya bata ko kafin an yi auren ne ai kaga kafin an yi auren zai bata to annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya auren ta ma ba sadaki Allah ya halatta masa wa mar'atan mu'minatan in wahabat me ake nufi da hiba a baka abu kyauta cikin ko nan ba wanda matar su ta ba da kanta ta ba shi kanta kyauta saboda ba wanda ya isa to in annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure wacce aka ciyo ta ribar yaki yayi mata ainihin mutunci ma ya yanta ta wannan daraja ta yi daraja ta yi asalin duk wanda ya karanta kissar zai ga irin karamci na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam irin kyawawan ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Huyay ibn Akhtab shugaba ne a cikin Yahudu shugaban Yahudawa ne basaraki ne aka yaƙe su saboda irin kutun gwila da kitibibi da suka yi ta shirya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda an san abin da ya faru a sira annabi ya je ya yaƙe su aka ci su da yaƙi a nan za ku daina cewa wai Anas ya goma ya harhaɗa ya maida kissar wani lokaci ta zama kissar banu ƙurayza wai saboda kawai ya ce wa qatala al-muqatila wa saba al-zarari wai shi ne ya maida ita banu ƙurayza da za a titsiye shi a lokacin ya nuna inda Anas ya ce banu ƙurayza wallahi ba zai nuna ba kawai abin da ya zo a cikin ruwayar Anas ya yi abin nan rawun da ya ruwaito ta ya yi ikhtisaranta sai ce wa qatala al-muqatila wa saba al-zarari wanda kuma dama haka abin da yake faruwa a yaƙi kenan duk wani yaƙin da za a kwafsa za a kashe wasu mayaka kuma in an samu matan su da yansu za a kama su abin da ta ce shi ne abin da ya faɗa sai ya ce wai ya mai da kissa ta koma banu ƙurayza wai yana ta tufka da warora ya mai da ita banu ƙurayza mai da ita Khaibar a nan ma ya faɗa a cikin hadisin gaba ɗaya ba inda aka faɗi banu ƙurayza cewa akai kawai wa qatala al-muqatila wa saba al-zarari lokacin da aka zo aka ba da aka zo aka yi rabon abin nan sai ta fada ka san dihiya annabi shi yake kasa abubuwan da ake annabi sallallahu alaihi wa sallama inda yana son ta koma kasansa tun farko zai kasa ya aje ta a kasansa amma sai ya kasa sai ta fada wannan abin kuma kasancewa ta na farko ɗin babban gida sannan kuma tana da kyakkyawar halitta sauran sahabbai sai suke ga to mai dihiya ya fi su a yakin nan da shi za a bashi wannan wace mai daraja ta zama cikin kasansa sai wannan abu ya so samu wasu rai sai suka fara magana aka ji a gaya manzo Allah sai ya ga cewa za a samu wata fitina sai ce to a kawo ta a kawo ta shi wanda aka ba shi har ya ƙara masa ma wasu bayi bakwai dan dai shi ma ya kwantar masa da hankali ita kuma kasancewa ta fito daga babban gida kar ta gaskanta sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta sai ta zama cikin matansa ta zama cikin ummahatul mu'minina yanzu dan Allah ka ji wannan labarin ba ƙara jinjina zaka yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam amma wani yazo ya ce wai ana cin mutuncin manzo Allah an ce yayi fa saboda Allah to su'u dhanni bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil mu'minin shi yake jawo haka mummunan zato akwai hadisi cikin musnad imam ahmad da sunan ad-darimi hadisan abu abdurrahman as-sulami wanda yake daga ali ibn abi talib yake cewa hidah hudithtum ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam
فظن الذي فظن به الذي هو اهنا هو اهنا اهناه واهداه اهياه واهداه اتقاه اذا اكا جاي مكو حديث النبي صلى الله عليه وسلم انجي سيدنا علي shi ba yana tututiya da cewa shi sayyidina Ali kawai yake ganin kansa da kashi ba kuma ƙarya yake sayyidina Ali yana cewa idan aka gaya muku hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ku yi masa kyakkyawan zato ku yi zaton da yake mafi kyau ba ma kyakkyawa ba ahya'ahu ay ahsanahu wa ahdahu wanda yafi zama shiriya wanda yafi zama takawa saboda haka sai ka dauki kyakkyawar ma'ana koda kuwa lafazin ma zai dauki wata gurguwar ma'ana amma akwai kyakkyawar ma'ana to ka bashi kyakkyawar ma'ana wannan shi ne abin da ya dace da kai amma mutumin nan duk sanda zai ga wani lafazi in ya tashi zai kara na bayan ba zai takaita akan lafazin ba zai kuma kara wata mummunar ma'ana akai yanzu a gurin zaka ga yana ta magana arkhas sitra hadisin Anas auren Zainab bint Juhash lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare da ita annabi ya musu walima mutane bayan ci abinci wasu suka zauna annabi ya dan fita wai ko wasu za su fita wasu suka fita wasu basu gane ba basu fita ba wasu suka ci gaba da zama daga baya su ma suka fahimci zaman su ya matsa wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka fita aka ga wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo to shine sai anan sai ya rike wani lafazi riwaya daya ce Imam al-Bukhari ya kata mu'allaqa riwaya Ibrahim ibn Tahman mu'allaqa in aka ce mu'allaq duk wanda yake ilimin hadisi da yake shi wanda bai san me ilimin hadisi duk mu'allaqat da suke cikin Bukhari wanda bai yi wasilin sa cikin Bukhari ba sa cikin sahih Bukhari ba sa cikin sahih Bukhari ko da ka bude ka gansa a tsakiya kakka ce wannan Bukhari ya inganta shi a ka'idar ilimin hadisi da ya sani akwai mu'allaqat da yayi wasilin su a cikin sahihin sa waɗannan kana cewa suna cikin sahih Bukhari amma waɗanda bai yi wasulin sa a cikin sahih Bukhari ba baka cewa suna cikin sahih Bukhari ko sanadin sai inganta to riwayar Hisham ibn Ibrahim ibn Tahman bai wasulin ta a cikin ko ina ba da wannan isnadin da ya kawo bai wasulin sa ba haka yake ta mu'allaqa duk da cewa hadisin asalin hadisin yana cikin hadisin Anas to a ciki sai yake cewa a cikin wannan riwaya wa arkhas sitra wa idla fil hujra ba cewa yake yana hada hadisai ba zai hada goma zai hada ashirin ya fita da natija amma mummuna to da a ce mai hankali ne shi in ya hada hadisan ai sai fita da kyakkyawar natija yanzu shi wannan hadisin guri ɗaya ka ga wa inni la fil hujra annabi ya saki labire ina cikin ɗaki sai ka ga wannan ruwayar kuma Bukhari da ya kawo ta sai ya share farkon isnadinta shine alamar wannan baya cikin littafinsa abin da zan muku misali idan ku fahimci wanda zai to yana in an buɗe a ganshi ko baya ciki bari in muku misali mushafi wannan da kake karantawa a cikin mushafi zaka ga suratu waye makkiyatun wahaya wanda yana cikin Qur'ani a gefe zaka ga izhizf kaza zaka ga juz'i kaza zaka ga sujjada wanda duk ba cikin Qur'ani amma kuma yana cikin mushaf an gane saboda haka ba dan an rubuta abu a cikin mushaf yake ake kiran shi Qur'ani ba to wannan shine Imam al-Bukhari akwai abubuwan da ya rubuta su amma malamai duk sun yi bayani ga sharadin sa al-jami'u sahihu al-musnad sai wanda ya kawo isnadin sa cikakke wannan ne sharadin sa wanda bai kawo cikakken isnadin sa ba yana ga maka cewa wannan ba cikin sharadi na to sai wannan riwayar ta zo ta Ibrahim ibn Tahman a ciki yace wa arkhas sitra wa inni la fil hujra amma sauran riwayoyi da yi wasulin su akwai riwayar Humayd Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil al-Anas wannan riwayoyi Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil al-Anas a gurin malaman hadisi kakkab shi yana cikin waɗanda suka fi kowa sanin hadisin Anas Thabit al-Anas hadisin Thabit al-Anas riwayar Humayd al-Thabit al-Anas mawsula da riwayar Suhayl ibn Abdulaziz al-Anas sai ta zo da bayanin yadda abin yake yace sai yake cewa faraja'a fadakhala al-baita wa arkhas sitra wa bay wa arkhas sitra bayni wa baynahu sai ya dawo sai ya saki labule tsakanina da shi
ma'ana ya saki labule ya zanto ba na ganin su kaga daga nan ana sai kama gaban sa kaga wannan ila fil hujra ta tashi daga wannan ruwaya al-bukhari ya sake kawo wata ruwaya yake cewa hatta idza dakhala idza wada'a rijlahu fi uskuffati al-babi sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kafarsa cikin kofar gildaki abinda kofar shiga daki dakhilatan wa ukhra kharija ya sa kafarsa daya ciki daya tana waje sai ya ce arkha sitra bayni wa baynahu sai ya saki hijabi ko kuma labule tsakanina da shi to inda a ce kai wato da kyakkyawan manufa kake haɗu ruwayoyin ba da mummunan manufa ba sai kaga wata ruwaya da Imam al-Bukhari bai sa ta cikin sharadin sa ba yayya datsi farkon isnadinta sai kaga ruwayoyi biyu da ya saka su cikin sharadin sa amma sun yi bayani yadda abin ya faru kuma duk daga bakin Anas sai ka dauki waccan mummunar da kuma mummunar ma ma'ana har ka ce wai ayi mu mu'amalar aure Anas yana gurin a cikin ma duk ba magana mu'amala yazo ya ƙara wata ma'ana to dan Allah wannan in an zauna da shi yana daga cikin abin da ya kokari ya bujuro da shi a lokacin to ka ga mu Dr. Rabiu a lokacin ai ya gaya masa yace to ai babu wannan an babu wannan saboda haka haka yake yi wa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama mummunan zato kuma sakin labule ba shi yake nuna mu'amalar aure ba a cikin musnad da Imam Ahmad da musannad da Ibn Abi Shayba da sunan al-Baihaqi Ibn Umar yana cewa an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan minbari mutum ne ya saki matarsa saki uku fatazawwajaha ghayruhu sai wani ya zo ya aure ta ya mata saki uku da ya aure ta ta tare wa akhlaqa al-baba ya rufe kofa da ita wa arkha sitra ya saki labule wa kashafa al-khimara ya bude mata lullubinta fa faraqaha sai ya saki ta qala la tahillu lil awwali hatta yazuqa usailataha al akhar ba za ta halatta da na farkon ba sai na biyun ya daldane ta kaga a cikin maganar fa akwai arkha sitra kaga ashe irkha usitr ba shi yake nuna mu'amalar aure ba da shi yake nuna mu'amalar aure annabi zai ce ba za ta halatta ga daldane ba to kuma wani arkha sitra yana cikin sahih bukhari a munasabobi daban-daban munasabar rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rashin lafiyarsa ta karshe lokacin da ana suke ba labari lokacin da ya leko ta wundan gidansa ya ga sahabbansa a yayi musu burbushi har suka ji daɗi a cikin abin da yake cewa fa'ar khasit sai sai kilabulansa sai kowa nan ma mu'amalar aure yake nufi to ka ji fa irin yadda yake yi wa hadisan annabi karfa-karfa saboda dole sai ya fito da wata mummunar ma'ana ya jingina ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ba a bashi lokaci ba to da lokaci za a bashi yanzu ya kawo wani abin da yake nuna mummunan irin wannan da yake faɗa irin wannan fassara da suke yi da mummunar fassara da yake wa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani lafazi ya bata shi ya yi masa mummunan zato da a ce zai ɗauko wannan manhajin ya ɗora akan alƙur'ani alƙur'ani ma zai ƙareta shi zai ƙareta shi yadda ya yi wa hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama duk da fitowar ma'anarsu to alƙur'ani ma zai iya masa wannan yanzu misali ka ɗauki ƙissar Zainab bintu Jahsh yadda ta zo a cikin alƙur'ani وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشى wannan ayar inda ahadisin Abu Huraira ne ko Anas ko Abu Sa'id al-Khudri ko Aisha ko Sayyidina Umar ko Muawiya to ba cin zarafin da ba zai yi ba kai kajima abin da ya ce wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana boye wani abu a ransa kun san me yake boyewa wai yana boye sha'awarta yana boye santa kuma yana ma jin tsoron mutane ne shi yasa ma bai bayyana ba haka zai ce tana da lafazan da zai yi wasa da hankalin mutane a kansu akwai sa'ayar
wa tukhfi fi nafsika ma Allah mubdi, Allah ce kana koyewa a ranka abinda Allah zai bayyana shi, ya kake daga mu hannu. Wa takhsha an-nas, kana kuma jin tsoron mutane, kana jin tsoron mutane. To da hadisi wannan yazo, babu irin cin mutuncin da ba zai yi ba a ki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Cikin suratul Isra, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa in kanu la yaftirunaka 'ala alladhi awhayna ilayka litaftariya 'alaina ghayra wa idhan lattakhadhuka khalila. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. داولنا آية أحاديثي ني أكا فدا توباب إلي تشم تنشن دبزي فدا با. الله سبحانه وتعالى إلا قيا ومن سنس صلى الله عليه وسلم وإن كانوا سنفس إلس لا يفتنونك سفتنيك عن الذي أوحينا إليك قبل أبن دمك يمك وحي لتفتري علينا غيره دنك أغا من وني التي سورا إلس فتنيك كبر وندك كي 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 أغا من وني إذا لتخذوا وإذا لتخذوك خليلا داسر إيك أبوكي نقود قد أميمي التي ولولا أن ثبتناك بعدما تبت الدزوجير كبار ata kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila saurai kiris kiris ka karkata zuwa gare su idan da ko haka ta faru la azaqnaka dhifal hayati wa dhifal mamat da mun dandana maka wahala ninkin baninkin a rayuwa wahala ninkin baninkin a mutuwarka summa la tajidu laka alaina nasira sannan ba za ka samu mai taimakon ka ba a wajen mu kun dai ji lafazin ayar Allah yana ga annabi sallallahu alaihi wasallam to a ce Anas shi ya ruwaito wannan hadisi annabi ya ce ga abinda Allah ya gaya mu wallahi irin zakin da zai wa Anas sai Allah ya sa to in za a dabbaka wancan manhajin nashi to za a kare ta wannan ayar za a ce cin zarafin manzan Allah saboda haka ba a yarda da ita ba a cikin alqur'ani kuna karantawa wa jadaka dallan fahada Allah ya same ka marashin shiriya in ya tashi dabbaka manhajinsa kalmar dalal din ba irin ma'anar da ba zai dora mata ba kun san ko batacce shine fa mai kaza kun san ko batacce shine mai kaza kun ji san ce manzon Allah batacce ne abinda zai ciki ne ko kun san batacce har ne kafiri mai shan giya mai kaza mai kaza kun ga sun ce manzon Allah mai kaza ne to kaga a haka alqur'ani ma da yazo da wanda zai karanta shi mu da muke san annabi sallallahu alaihi wasallam muke san girman sa idan muka tashi za mu fassara ayar yadda kowa hankalinsa kwance ba zai ji wani abu ba Allah ya same ka mare shin shiriya ya baka shiriya akwai wani tashin hankali wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina Allah ya ce yayi wa annabi wahayi a lokacin da bai san ma kunta tadri mal kitab bai san wani littafi ba wala al-iman bai san wani imani ba a bisa yadda yake dabbaka manhajin sa an ce annabi fakharrat fa'atharat an-naqati fakharrat ya dauki mummunar ma'ana ya bayar an ce annabi sallallahu alaihi wasallam arkha sitr ya dauki mummunar ma'ana ya bayar to ina kuma a ce annabi bai ma kunta tadri mal kitab wala al-iman me ba zai fada ba ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين أبيس منهج وانا متن وانا آير كالية تتزامي بكمات بيدد إتبا يمين أن نسبتاو أن نبزي إيه شركة أن نسبتاو أن نبزي إيه زمات كين أسارنو سوراك كالياج abisa manhajinsa yadda yake wa alqur'an hadisa annabi fassara haka wannan ita ma yake kareta annabi haka zai kareta wannan abasa wa tawalla an ja'ahu al'a yanzu Anas a ce shine ya bada labarin ba alqur'ani ba ko Abu Huraira ko Sayyidina Umar to saboda haka abisa manhajinsa alqur'ani ma ba zai kai labari ba abisa manhajinsu
a bisa yadda yake yi wa alqur'ani hadisan annabi hawan kawara ya fassara hadisan yadda yake so yayi kare kare ya musu jela ya musu fukafukai to babu shakka ayoyin alqur'ani ma in ya zuri wata kansu ba za su kai labari ba abun sa agunsa dukkan wasu hadisai wanda za a sarwaito an samu sabanin ruwaya wanda ya ruwaito ta wannan fuska wanda ya ruwaito ta wannan fuska shi a gurin sa duk ƙarya ne wanda babu wani malami da ya taba dabba wannan manhajin dan an samu sabanin nasuka wajen lafazin su ko ma wata kila wajen ma'ana a zahiri suna nuna bambanci baka ƙaryata duka sai dai ka nemi hanyar hada su wanda kuma wannan abinda ihamu ta'aruf din ba a hadisi ba alqurani ma akwai irin wadannan ayoyi wa inna yawman 'inda rabbika ka alf sanatin wa inna yawman 'inda rabbika fi yawmi miqdari 50,000 sana na an ce ka alfin can kuma an ce 50,000 sana sai ka kare ta ayar qurani ka ce gashi nan an ce yene dai a wajen ubangijinka kamar shekara 1000 nan kuma an ce 50,000 sai ka ce to kaga alamun makarya ne nan yanzu a ce shekara 1000 can a ce shekara 1000 ire-iren wannan suna nan da yawa har wannan yana da littafi Muhammad al-Amin al-Shanqiti dafu ihamu lid-dirab an ayil kitab ayoyi ne ya tara waɗanda suke kamannin su in ka kalle su a zahiri kamar suna cin karo da juna yace amma babu karo da juna malamai sun san babu karo a tsakanin su sun yi bayanin su to haka hadisan manzo Allah idan an samu wannan a magana da tafi kowace wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira amma an samu wani abin da a kwakwalwarka kai mai karamar kwakwalwa zaka ga kamar nan ya ci karo da wannan malamai su wanke maka wannan su ce maka a'a ba abin haka ba to haka hadisai ba akwai na'am annabi cewa ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a saboda malamai suka yi rubutu akan wannan akwai mushkilu bayani mushkil sharh mushkil al-athar na tahawi sharh mushkil ma'ani sharh ma'ani al-athar shi ma na tahawi akwai mukhtalaf alhadith na ibn qutaiba akwai ikhtilaf alhadith na shafi'i akwai littafin mushkil alhadith alahadith na ibn furak da sauransu da abin da suke kwari shine hadisan da suke kake ganin suna rikitan maka da suna rikitan da kai ka koma ka kwankwasa malamai ka ga me suka ce العراقي الفيه سينا تشوا والمتن ان فاه متن اخر وامكن الجمع فلا تنافر متني ان وني متنين يزو يكوري شي كما زكا اي احدى سي سزو سن زما غوري غدا يتي فلا تنافر تو انا كان اتي سن سابا ده جونا كمتن لا يريد مع لا عدوى اكو متن لا يريد مريد على مصح اكو كما لا عدوى ولا طيره yace fannafiyu lit-tab'i wa firra adwa ya kawo misalai yace wa illa idan kuma ba za su ba ko kuma aula ba za su hadu ba fa in naskhum bada fa'mal bihi idan ka gane cewa to akwai wannan shine farko wannan kuma ya zo daga karshe to sai ka ce wannan na karshen ya shafa na farkon shine nasikh wal mansukh aula ko kuma baka iya samun abin da yake zai tabbatar da naskhu ba sai yace farajjih wa'mal bil ashbah to sai kai tarjihi akwai hanyoyin tarjihi masu yawa abin nan al-hazimi a cikin an-nasikh wal mansukh ya kawo wajen hanyoyi sun kai 50 iraqi ya kawo wajen sun kai 100 abin nan iraqi a cikin at-taqyid sun kai wajen 150 hanyoyin tarjihi to in baka san wannan ba me ya shigo da kai cikin gonar malamai dan kai barna to idan ka tsaya ka saurare su irin waɗannan masu irin wannan maganganu da shi da iyayensa na da duniya duk zaka tabbata akwai su'ul qasd shi yasa malamai suka dage kan cewa zakin annabi yake wanda bai sani ba to ya tsaya ya ji abinda malamai suke faɗa akai
nan zai fahimci cewa da mummunan manufa yake wanda ce a kyautata masa niyya shi fa ya ki kyautata wa sahabban annabi niyya ya ki kyautata wa tabi'ai niyya ya ki kyautata wa aimmatul huda niyya ya ki kyautata duk limaman nan duk da shari'a niyya ya ki kyautata wa jumhurin ahlus sunna niyya shi kuma wani yana cewa a kyautata masa niyya a kyautata masa zato bai kyautata wa kowa zato ba amma shi ana cewa a kyautata masa zato saboda haka ina adalcin da yake cewa a yi masa so wannan abu da ya faru Allah subhanahu wataala ya so ya bayyana gaskiya kuma ya wadakanta wanda yake cin mutuncin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yake cin zarafin ma'aiki yake cin mutuncin sahabbansa kuma wannan aya ce duk wanda zace zai dauki wannan hanyar to karshensa shi ma sai Allah ya yi masa irin wannan guli-gulin kubura sai ya wadakanta ko ba komai ba yadda yanzu al'umma take la'antarsa kowanne ya ishe shi wallahi kowanne ya ishe shi muna fatan kuma gwamnati za ta kammala aikinta shanyen nan da muke faɗa za ta yi Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace lokaci ya yi za mu tsaya a nan abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada na kuskure Allah ya bai mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh